idan ka kasance kai sabon trader ne at this moment, gaskiya I would advise you to start trading with your own money right now a cikin wannan market din, saboda tunda Trump ya hau we've been having a lot of massive volatility moves, saboda ana samun trade wars, a lot of abubuwa haka na cutting percentage rates da abubuwa. Ba taɓa having irin wannan drops in ba since back then, around 2011 to 2012. Idan ka yi duba database din, so you'll see that rikici ne da ke faruwa between China da kuma United States about trades and all of that. Takaice abin da ya faru shine China ne suka cut rate percentage down to 34%. Duk wani abu na United States da zai shigo cikin China za a biya 35% of kudin abin. Idan abin is 1000, za a biya 34% of kudin shi, that's 340. Same abu su ma United States da suka ja haka sai suka cutting rate, suka ba su within this to next week, suka ba su date za su cutting rates ɗinsu to 50%. Duk abin da zai shigo na China zuwa United States za su sa musu tax in 50%. Idan ka siyo motar miliyan 100 za ka biya mata clearance in miliyan 50. Shi yasa duk abubuwa suka dropping haka massively sosai.